tsaro ya haka da menene wannan din a hannu ake wankewa ba wai turare ba na dauka turare ne a yana da kamshi ya awal ya ana yi da shi ya ana yi ya haɗin da lau ya hannu ake wankewa da wani ana yi wai hannu tsaro haka ana yi ya ana yi da shi hannu na yau ba haka ake ba ana yi haka nuna ya haka ana yi haka ana yi haka yawa doro a hannunka haka yawa doro to yanzu wannan ne ayi menene kenan wannan shine sanitizer ma'ana ka wanke coronavirus corona ya zo ko ina yana yazo ashe abu da ana wanke ko ina da